Kwankwasa mai Allah, Kwankwasa jagora na gari, Kwankwasa mutumin arziki, Kwankwaso ruwan jakar ne shi, idan baka sha ba tsohonka ya sha maka. Kwankwaso gyare ne shi, babban nama, idan baka ci ba tsohonka ya ci maka. Abinda nake nufi da wannan magana shine duk Kano kaf 'yan siyasar da suke Kano wa'anda suke ta wannan iyo suke ta hayaniya, waye bai saka jan kula ya faɗi a gaban jagora ina neman alfarma ba? A gaya mun waye shi wancan da yake ce mana jakuna mu 'yan kwankwasiya? Ba na damuwa da wannan maganganunsa, saboda dan shaye-shaye ne, dan roci ne, sai ya kwashi rocinsa yake zuwa hira yana magana. Ku dinga lura da bakinsa yana kumba. Shi kuma wancan mara lafiya ne, kan ku damu da shi. Duk wanda ɓarin jikinsa ya taɓu to rabin kwakwalwarsa ma ya tafi, dan ya zo yana cewa da mu dabbobi. Me zai dame ku? Me zai dada ku da ƙasa? Ku bashi shi ma ku dinga kallon yadda yake magana ma, ku rabu da shi. Mu muna fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya kawo sauki, ba sai an je da wano ba. Allah ya ba da lafiya.